hudubar mu na wannan makon tana da taken musulunci aiki ne da ake gudanar da shi a tsarin rayuwa misalai daga rayuwar tabi'ai godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم معنا وعند سكزو أبا ينسو سنة شوايا أبنججم مكغافر تامنا مودا أن أمو وعند سكرغا موري إيماني يا أبنججي كدك سنيك يأيرك وعند سكي إيماني أجكن زكا تمو يا أبنججي lallai kai mai yawan rangwame ne kuma da rahama ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da tsira da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai Allah madaukakin sarki yana zaben bayin san da za su yi wa addinin sa aiki su kuma yi masa sarkake masa ninya da sakon da ya aiko da shi dan haka ne Allah subhanahu wataala ya ba mu labari ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai Allah ya zabi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya zabi tabi'ai da tabi'ut tabi'in waɗanda suke bi masu arwaito hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud Allah ya kare yarda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayyan zamani shine zamani na sannan waɗanda suka biyo masu sannan waɗanda suka biyo masu waɗannan kam su ne zababbu waɗanda aka sufanta su da alheri sun dauki amanar ilimi sun kiyaye ilimi daga dukkan wani kokari na ƴan masu wuce gona da iri na gurbata shi da karkarerayen masu ƴan bani na iya da tawilin jahilai lalle Allah subhanahu wataala ya hada su da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe su duka inda ya sufanta su da kyautatawa ya kuma yarda da su ya musu alƙawarin gidaje a gidan aljanna gidajen da koramun su wato koramu suke gudana ta karkashin su Allah madaukakin sarki yana cewa wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم معنا دو دند سكا رغا نفركو فركون نان cikin muhajirai mutanen da suka hijira daga garin makka da kuma ansaru mutanen madina da wadanda suka biyo bayan su da kyautatawa duka wadannan Allah subhanahu wataala ya yarda da su su ma sun yarda da Allah madaukakin sarki Allah ya talna da musu aljanna wanda koramai ke gudana ta karkashin su lalle Allah subhanahu wataala ya musu alƙawarin dawoma a ciki babu shakka wannan shine babban rabo tabi'ai sune waɗanda suka fi kusa da zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma masu bi musu masu bi masahabbai sannan waɗanda suka biyo bayan tabi'ai sune tabi'ut tabi'in sune waɗanda suka biyo bayan su duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yarda da su baki daya Allah subhanahu wataala ya kai alheri ga Imam al-Busairi a inda yake cewa dukkan waɗannan suna neman wato su da sano ne daga suna da sanowa ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama suna neman kamfata ɗaya daga wannan babban kogi ko kuma wani ɗan yayyafi daga wannan mamakon ruwa lallai tabi'ai sun kasance tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyi ilimi a hannunsu sun kuma yi musu sheda da falala da ilimi haka ne ma sayyidina Abdullah ibn Umar Allah ya kare yarda da shi yake sheda ga sayyidina Sa'id ibn al-Musayyib Allah ya kare yarda da shi yake cewa lallai wallahi shi din daya ne daga cikin masu bayar da fatawa ya kasance yakan ce ku tambayi Sa'id ibn al-Musayyib domin tabbas ya zauna da mutanen kirki Sa'id ibn al-Musayyib Allah ya kare yarda da shi mutun ne da yake bayar da fatawa ya kai munzalin da yake bayar da fatawa a lokacin da sahabbai suna raye shi kuwa sayyidina Ata ibn Abi Rabah Allah ya kare yarda da shi ya zauna yana bayar da fatawa bayan wafatin khabar al-umma sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya kare yarda da su shi kuwa lokacin da Abdullah ibn Umar ya zo garin Makka sai mutane suka tattaru suna masa tambayoyi sai ya ce ina mamaki yanzu ku zauna kuna mini tambayoyi akan addini ku ya mutanen Makka alhali a cikin ku akwai ibn Abi Rabah lallai tabi'ai an san su da kyakkyawan soyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam
الحسن البصري الله قارا مسا رحمه ادوك لوكاتين داي هاي magana akan hadisin nan wanda yake magana akan kututtire wanda yayi begen annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fashe da kuka yana mai cewa ya bayin Allah ku baka kata ko ne yake bege ga annabi sallallahu alaihi wasallam to ku ne ku fi cancanta da kuyi bege na fata na haduwa da shi an tambaye imam malik Allah ya kara yarda da shi yau shaka ji karatu daga abu daga ayuba sastani sai yake cewa na ya haji so biyu tare da shi nakan hango shi daga nesa amma ban jin abin da yake fadi kawai dai a duk sanda aka faɗa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fashe da kuka har sai naji tausayin sa lallai girmamawa wanda suke wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai girmamawa ta yadda ba sa yin bayani akan hadisan sa sai a cikin lokacin da suke cikin mafi kyakkyawan kama takamata bi ai waɗanda suka biyo bayan su suka raino a hannunsu dangan Abu Salama al-Huzai Allah ya masa rahama ya ce Imam Malik duk sanda yake so ya fito ya bayani akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi allola irin allola mutun zai yi sallah ya kuma sanya kyawawan tufafin sa sannan ya tsefe gashin kansa sannan da aka tambaye shi yace ina girmama hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne shi yasa nake so in fito a lokacin da nake karanta su da kyakkyawan kama tabi ai ma akwai wadanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ne ya fade su da alhairi kaman Uwaisul Qarni Allah ya kara yarda da shi mutumin da yake kyakkyawan biyayya ga mahaifiyansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fade shi ga sahabbansa ya ba su labarin cewa Uwaisul Qarni mutum ne wanda ake amsa addu'ansa arwaito hadisi daga Umar ibn al-Khattab Allah ya kara yarda da shi ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin fiyayyun tabi'ai akwai wani mutum da ake cewa da shi Uwaisu yana da mahaifiya lokaci yana kuma da cutan ciwon wato baras idan kun ganshi to ku nemi ya nema muku gafaran Allah madaukakin sarki lokacin da tawagar mutanen Yaman yazo sayyidina Umar ya tinga bincike har dai sai da yaga Uwaisu sai ya ce mishi ka nema mini gafara sai Uwaisu ya ce a kai ne ka fi cancanta ka nema mini gafara kai sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ne bai gushe ba yana nema har sai da ya nema masa gafara kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme su da su lallai tabi'ai sun waɗanda suka biyo annabi sallallahu sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama sun fahimci addini fahimta mai kyau saboda haka ne imam al-hasan al-basri Allah ya kara yarda da shi yana cikin manyan wato tabi'ai lokacin da aka tambaye shi cewa shin kai mumini ne sai ya ce a imani fa imani kala biyu ne idan kuna tambaya na akan imani da Allah da imani da mala'ikunsa da littattafai da manzanni da aljanna da tashin kiyama da hisabi to babu shakka ni mumini ne idan kuma kuna tambaya ne akan inda Allah madaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukirallahu wajalat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan idan akan wannan kuke tambaya na ma'ana inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa mu'minai na gaskiya sune waɗanda idan an ambaci Allah madaukakin sarki sai zukatansu su raurawa idan kuma an karanta musu ayoyin Allah madaukakin sarki sai hakan ya ƙara musu imani a koda yaushe suna dogaro ne ga ubangijinsu sune waɗanda suke tsayar da sallah suke kuma ciyarwa cikin abin da Allah madaukakin sarki ya azauta su da su waɗannan kam sune mu'minai na gaskiya to idan akan wannan kuke tambaya ta to wallahi ni ban sani ba shin ina cikin su ko bana ciki imam al-baihaqi Allah ya kara yarda da shi yana yin bayani akan wannan batu yake cewa al-hasan al-basri bai tsaya akan asalin imani kawai ba a ya wuce yana magana ne akan kamala na imani wanda Allah madaukakin sarki ya musu alƙawari da aljanna yadda inda Allah madaukakin sarki yake cewa lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim ma'ana suna da matsayi a gurin ubangijinsu da kuma gafara da arziki mai girma babu shakka waɗannan mutane ne da suka fahimci sauki kuma suka zartar da shi a aikace imam sufyan al-thawri Allah ya kara masa yarda yana cewa lallai ilimi a gurin mu shine sauki wanda za a yi shi cikin siga amma tsanani wannan wani abu ne da kowa zai iya shi al-azraq ibn qais yana cewa
wani lokaci muna gefen wani babban kogi a Ahwas sai kogin ya kafe sai Abubakar Zatul Aslami yazo da dokin sa sai ije shi a gefen ya koma yana sallah lokacin da yake sallan sai abin hawan nasa ya tafi sai yake tsaye da sallan yaje ya kamo abin hawan sa sai wani mutum kaje wannan mutumin shehin yana tsaye da sallah saboda doki lokacin da ya gama sai yace bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya babu wani mutumi da ya tsananta yi mun magana kamar yanda kai mini to ka sani cewa lallai gidana yana da nisa da zan yi sallah an bar dokin to ko ba zan iya komawa gida ba sai tsakiyar dare da haka sabba annabi sallallahu alaihi wasallama sun koyi haka ne daga wato daga annabi shi kuma sun tabi ai sun koya daga sahabbai domin annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci ba taba bashi zabi akan wani abu ba face ya zabi mafi kyawun wannan abin matukar dai ba zunubi bane da haka ne yake cewa ku saukaka al'amura kada ku tsananta ku yi albishir kada ku kore mutane a wani wurin kuma yana cewa lallai Allah madaukakin sarki ya hukunta cewa sauki ba zai shiga cikin komai ba face ya kawata shi haka ba za a taba cire sauki daga komai ba face wannan abin ya munana sun kuma dabbaka al'amuran da ya shafi rayuwa na tausayi da kuma tallafawa marasa shi ta inda suke lura da rayuwansu suna gabatar musu da dukkan abubuwan da suke gabata ga Ali ibn al-Husayn ibn Ali Allah ya kara yarda da shi yana ciyar da dokiyansa ga talakawa ba tare da ya san ko su wane ne ba lokacin da ya wafati da aka duba waɗanda yake ciyarwa an zo ganin an zo wanke shi sai aka samu bayansa duk yayi tabo lokacin yana daukan dako yana kaiwa gidan kayayyakin abinci ga gidajen gwagware da miskinai daga nan aka gane cewa shi ne wanda yake zuwa da daddare yana bayar da taimako ga waɗanda ba su da shi yace yana kiyar da gidaje 100 a garin Madina da aka tausayin su da musulmai bai kawai tsaya akan musulman ba ya hada hadda waɗanda ba musulmai ba ga Abdullah ibn Umar ibn Abdulaziz Allah ya kara yarda da shi ya rubutawa gwamnoninsa dake Basra yake cewa ku duba waɗanda suke tattare da ku cikin ahlul zimma waɗanda suke shekarun su nisa suka kuma samu rauni a ƙarfi ko ku ba su dukiya ku ba su albashi daga baitul mali wannan ma koyi ne da sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya kara yarda da shi lokacin da ya ga wani mutum mai yawan shekaru cikin mutanen ahlul kitabi yana bara sai annabi sayyidina Umar Allah ya kara yarda da shi yake cewa lallai ba mu yi wannan mutumi adalci ba idan mun cinye ƙuraiciyansa muka kuma tozartar da lokacin da ya tsufa sannan daga nan ya sanya albashi ana bashi wanda yake karba a dukkan wata sayyidina Khalid ibn Walid Allah ya kara yarda da shi shi ma a lokacin da yake gabatar da sulhu ga al-hiyara ya sanya duk mutumin da ya samu rauni ko kuma wata damuwa ta dame shi ko kuma talaka mai arzikin da ya talauce to ya zama ne yana da rabo a cikin baitul malin musulmi wato annabi sallallahu alaihi wa sallama duk suka koyi da shi dan haka ne suka tabbatar da kyakkyawan karantarwa na addini domin Allah madaukakin sarki ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin ma'ana ubangiji madaukakin sarki bai kana ku yin mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addini ba ba kuma su fitar da ku daga gidajenku ba bai hana ku kyautata musu ko kuma yi musu adalci ba lallai Allah madaukakin sarki yana son masu adalci babu shakka rahama da tausayi ga daukacin mutane wani abu ne mai matukar muhimmanci har a musulunci abin bai tsaya kawai da mutane ba ya hada hadda dabbobi da tsuntsaye Abdul Umar ibn Abdul Aziz Allah ya kara yarda da shi ya rubuta wa ɗaya daga cikin gwamnoninsa dake Misra da cewa ya kamata ka rinka tausayin wato raƙuma domin labari ya zo mini cewa akwai raƙumin da ake daura masa riɗili 1000 to ka sani cewa bayan wannan rubutu da nayi duk wani raƙumi kada a yarda a daura mishi da sama da riɗili 600 dan haka ne ya musu wasici da rahama da kuma rashin wulakantar da waɗannan dabbobi kada a dake su dan haka ma koyi ne da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake wasici ga wani mutumi da yake da raƙumi yake cewa da shi shin ba za ka ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobin da Allah subhanahu wataala ya mallaka muku ba to lallai sun kawo ƙaranku cewa kuna azabtar da su kuna kuma wulakantar da su wannan kenan ina nema wa kaina gafara Allah da ni da ku baki daya
godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shedawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina sheda cewa shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da tsira da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai lalle yana cikin manya manya abubuwan da tabi'ai suka sifantu da su akwai rangwame tare da mutane da kuma rai musu rahama domin a kowane lokaci suna kyautata mu'amala tare da su a ruwaito daga Katada yana cewa wata rana mun shiga wurin Imam Al-Hasan Al-Basri sai muka same shi yana bacci amma a kusa da kansa ga wani kwando a cikin kwandon akwai kayayyakin marmari sai muka dauka muna ci da ya fada kai tashi sai ya farin ciki sai yake cewa lallai kam babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa aw sadiqukum laysa alaykum junah ma'ana ko abokin ku an yadda ya shiga gare ku wannan babu laifi a ruwaito daga Jarir ibn Hazim Allah ya kara yarda da shi yace wata rana muna tare da Al-Hasan lokacin tsakiyar rana ne sai dan sa yazo yana ce mana ku rage ma shehi wahala kina dan tatakura mishi ku sani cewa bai faci abinci ba bai kuma sha abin sha ba sai Imam Al-Hasan yake cewa da su wallahi ba abinda nafi jin dadi kaman in ga waɗannan bayan Allah wannan a cikin sa akwai alama dake nuna cewa ba yana jiji da kai bane mutun ne da ya san matsayi na ilimi ya kuma girmama ilimi ya girmama addinin Allah madaukakin sarki a cikin zuciyarsa lalle Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ya zama darasi ga mutane ta yadda Allah subhanahu wataala ya zama musu wannan babban misali ne na kyakkyawan koyi da annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin malamai da girmama su dama annabi yana cewa lalle Allah ba wai zai dauke ilimi ne daga gare ku gaba daya ba a zai karbi wasu daga cikin bayan sa ne cikin malamai sai ya zama ba wanda ya saura sai jahilai sai mutane su dauki jahilan nan su zama a matsayin shugabanni su rinka tambayan su su kuma su rinka ba su fatawa ba tare da ilimi ba da haka sun bace su ma sun batar da haka tabi'ai abin koyi ne mai kyau na jagoranci a cikin wannan al'umma ga Imam Malik bin Anas Allah ya kara yarda da shi wanda yake cikin tabi'ut tabi'ina ya lokacin da sarki Abu Ja'far al-Mansur ya nemi da ya bada dama a dauki littafin sa al-Muwatta a sanya shi ya zama wajibi ga dukkan kasashen musulmai karkashin jagorancin halifa yake cewa nayi niyyar in bayar da umurni a sanya wannan littafi na Muwatta a yi shi copy a isar da shi zuwa ga garurukan musulmai ya zama na duk musulmai da shi suke amfani ba tare da wannan sa ba sai Imam Malik yake cewa da shi ya Amir al-Mu'minina to kada kai haka babu shakka ka sani cewa akwai maganganu da yawa da suka riga suka isa gurin mutane mutane sun ji hadisai masu yawa da ruwayoyi masu yawa sannan kuma kowa ya dauki alherin da ke gaban shi da haka ina ganin cewa ka bar mutane akan abubuwan da suke da shi kai domin kokarin hana su abin da suke kai wannan tsanani ne kuma ka bar mutane da abin da suka zabar wa kansu sai Abu Ja'far yake cewa wallahi da ka yarda mini da nayi umurni da wannan babu shakka sa tabi'ai suna da tawadu suna kuma da kyakkyawan fahimtar addini wannan ne ma yasa Imam Shafi'i Allah ya kara yarda da shi lokacin da ya samu sabani tare da ɗaya daga cikin almajiransa Yunus ibn Abdul A'la sai Yunus ibn Abdul A'la ya tashi cikin fushi lokacin da dare yayi sai ya ji ana kwankwasa masa kofa sai ya tambaya ya ce wane ne sai ya ce Muhammad bin Idris ne sai Yunus ya ce nayi tunani mai tsawo in gano ne wane ne Muhammad bin Idris banda Shafi'i da na bude kofan sai naga kuwa shine sai Imam Shafi'i ya ce ya Yunus ka sani cewa masaloli sama da 100 sun hada mu masala daya ce kawai ta raba mu ya Yunus kada kai kokarin ganin cewa a kowane lokaci kai zaka samu nasara a lokacin sabani wani lokaci ka samu zukatan mutane yafi ka samu nasara a gaban mutane ya Yunus ka sani cewa kada kai iya bakin kokarin ka wurin rusa gadan da ka gina shekara da shekaru kuma ka bi ta kai wata rana zaka iya bukatan wannan gadan ya Yunus ka ki kuskure a kowane lokaci amma kada ka ki mai kuskure ka ki wato saban Allah ka kuma yi rahama da tausayi ga mai saban ya Yunus ka soki duk wata magana da kaga dama amma ka mutunta mai magana to ka sani cewa aikin mu shine mu kawo karshen ciuta ba wai mu kawo karshen mara lafiya ba
Allah subhanahu wa ta'ala ya kai alheri ga Imam Shafi'i a inda yake cewa babu shakka ina san salihan bayin Allah duk wanda cewa bani a cikin su ina san su ne saboda in samu ceto daga gare su a ranar alkiyama ina kuma kin duk mutumin da tadarsa ita ce saban Allah koda kuwa abokin tarayya na ne a harkan kasuwanci malaman mawa akan wannan turba suka ci gaba da haka suka zama babban abin koyi sun dauki amadar addini da kyakkyawan fahimtar sa sun kuma dabi'antu da dabi'un musulunci da kyakkyawan isar da shi ga mutane cikin hikima da wa'azi mai kyau ya Allah ubangiji muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda suke sauraron magana su kuma bi mafi kyawun sa babu shakka waɗannan su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya shiryatar da su waɗannan su ne masu tsantsar hankali muna roƙonka ya ubangiji kai salati da tsira da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako